don haka wajibi ne mu taimaka gwargwadon yadda za mu iya yi a ɗaiɗaikunmu, a jama'armu, a masallatanmu, a dukkan wuraren ibada yanzu muna da tsari na taimakawa waɗanda suke mabukata, kuma haka za ka ga ake a ƙasashen da aka fahimci addini. Yanzu ka je ƙasar Saudi Arabia ka ga yadda ake raba abinci, mutum ya zo ya tsaya da babbar mota a bakin masallacin harami daga nesa, kuna zuwa yana karɓa yana baku, a ciki ka buɗe ka samu shinkafa ne da cinyar kaza da ruwa da dibino, wani ma har da yar goran nono a ciki, duk a hada maka. Yanzu sai ga wani ma sai sama da face mask a ciki, kuma in ka karba sai ce shukuran, wai shi yake maka godiya, shi ya baka ka karba, wai karban da kai wai yana gode maka. Wani abu sai aikin imani. Allah ta'ala ka kara mana imani, kuma a baka a gode maka, ba irin nan da mutum zai ma taimaka addinin yana kunkuni ba, mu duk an dame mu an ce kaza da kaza. To ba a dame ku ba, Allah ji rike kayan kan ba za ka yi ba, ko ba kai ko da kai ko ba kai, Allah zai ciyar da addininsa gaba. Idan aka ce mu taimaki al'umma ko mu taimaki addini, wallahi kanmu muke yi wa, saboda ko babu mu addinin Allah zai tafiyar da addininsa gaba. Mafhum? Tayyib. Ai annabawa ma sun koma zuwa ga Allah, amma addinin ya tsaya? Annabi Muhammad fa yau komawarsa zuwa ga Allah ya fi shekara 1430, ya fi haka komawarsa zuwa ga Allah. Amma addinin ya ci baya? Addini bai ci baya ba, duk da ya koma ga Allah. A yau akwai adadin musulmai fiye da a zamaninsa. Musulmai mun tunkari kusan mutum biliyan 2 a duniya, biliyan 2, kuma annabin da Allah ya tura ya koma zuwa ga Allah, kuma mabiya addinin karuwa suke yi ba raguwa suke ba, kuma kullun karuwa suke. Duk kasar da kaje a duniya babu kasar da za a ce wai adadin raguwa yake, karuwa yake yi. Shi yasa dan me, don addinin na Allah ne, ko da mu ko ba mu Allah zai ciyar da addininsa gaba. In mun taimaki addinin kanmu muka yi wa, ba wai Allah din muke yi wa ba, mu muke taimakon kanmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon taimakon kanmu.